amma da sauran kallo rana da mari sai bayyana duk shugaban da ke sanya gina al'umma kar ya sake ya ci amanar su kar ya sake ya tuce su duk irin mulkin ka duk irin salon mulkin ka duk irin dubaraka ta mulki duk irin kwarewarka wallahi in dai kana cin amanar mutanen da kake jagoranci mutanen da kake wakilci mutanen da kake sarrafa dukiyoyin su billahi alazim har abada ba sa san ka in ka ba san ka a cikin su tare da su ake cuta ake yaudara ake haici ake cin dukiyar mutane su ne masu bin ka su kira ka sunaye su ne ke maka ingiza mai kan turuwa su ne za su ga makamai da shi dan iblis zai ga mu babiyar shi wallahi ra ce wallahi tallahi ni ban maku umarni ba mu ne kuka zaba da kanku ka bi ni amma ni ba ce ku bi ni ba haka za a yi ma irin wannan shugaba duk shugaban da ke cin amanar mutane kuma cin amanar nan kada ka yi tsammanin wasu an gani wanda ba a gani ba wanda ka ɓoye ma mutane ka kasa ɓoye ma Allah ka kasa ɓoye ma Allah in ka isa ka ɓoye ma Allah wa'annan mala'iku suna nan duk sun rubuta duk cutar da kai duk yaudarar da kai duk ha'incin da kai duk ƙaryar da kai duk cin amanar da kai sai ka zo da shi an rubuta kuma sai ya zo maka a lokacin da baka tunani tun a cikin kabari mummunan aiki ka zo a kabari ya ce maka wane in ka yi gwamna ni ne mugun aikinka ni ne satar da kai ni ne cutar da kai ni ne ƙaryar da kai ni ne son zuciyar da kai ni ne rashin adalcin da kai a cikin kabari da same ka kafin a tashi kada ka maida rayuwar mabiyanka wanda kake shugabanci ta zama arha rai ya zama rai goma naira ɗaya kamar yadda abin ya koma yanzu a ƙasanmu rai goma naira ɗaya za ka iya zuwa ka sayi shi duk shugaban da ya bari ƙarƙashin jagorancinsa rai ya zama arha rai ya zama arha wallahi tallahi wani shugaban Allah zai ci gaba da cusa shi a cikin zukatan bayi na ƙiyayya za ka ga ƙiyayya a kansa ta ƙaru ba a ƙaunarsa kuma wallahi duk abin da zai yi ba za a gani ba za a yi da ba za a amince ba kuma duk abin da zai yi ba zai birge ba mun yi maganar rai ɗazu da an raba ka da rai ba duk saura ya zama labari duk shugaban da zai maida rai arha a kashe ba a komi a kashe sai dai ya je ya fashe da kuka inda aka kisa in ma ya je a kashe sai dai aka da tallafi bayan kwana 40 da kashe kisan an kashe an wuce wannan shugaban wallahi tallahi bai in ma ya ce zai gina muku al'umma zai gina muku ƙasa zai gina muku jiha ƙarya yake yin sunan shi maƙaryaci kar ka bari a ci mutuncinsu yau ƙiri-ƙiri ga yanan musamman a nan jihohin arewa 'yan bindiga 'yan ta'adda su je ƙauye su kashe maza si mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu akwai cin mutuncin da ya wuce wannan a yi masu ta'annati a wulaƙanta su gaban 'ya'yansu gaban mazansu wai kuma akwai shugaba a wannan jihar ya kasa kare rayukansu ya kasa kare mutuncinsu an sace dukiyoyin mutanen ƙauye in ka ɗauki sakwata zamfara kyabbi yanzu ka tsina an talauta mutanen ƙauye an raba su da gidajensu an sace masu shanu da dabbobi an ƙone masu bukkokinsu sun koma suna gudun hijira an rike sansanin in gudun hijira an ce su koma gidajensu an samu tsaro ƴaƴansu ba sa zuwa makaranta ba asibiti gaba ɗayansu sun shiga cikin halin bala'in tashin hankali saboda me saboda shugaba ya maida rayuwarsa arha mutuncinsu bai bakin komi a wurinsu mafi zafi ma a ciki
duk su gaban da ya hana ka ƴancin magana ya toye maka ƴanci an kore ka daga garin ku an kone ma dukiya an sace ma dabbobi an sace matarka ka sai da gona ka biya diya an sace danka ka sai da gona ka biya diya baka da sauran komi ka taho binni baka san kowa baka san komi baka da komi wai idan dan jarida ya tare ka wani eh kana gudun hijira ne eh ina gudun hijira daga wani gari daga garin Sabuwa ko daga garin dan Musa ko daga garin Jibiya ko daga Safana wai sai a je a kama ka wai ka wulakanta gwamnati kawai ka faɗi cewa kai dan gudun hijira ne an kashe matarka an kashe danka an kona gidanka an kwashe dukiyarka wai kai laifi baka da ƴancin yin wannan magana duk shugaban da ke tauye wa mutane ƴancin su na magana na koke na faɗin damuwar su wallahi har abada bai iya gina wannan mutanen bai iya gina wannan al'ummar bai iya gina wannan jihar ko ƙasar sannan daga ƙarshe sai dai ya kiyayya akan kiyayya wallahi har abada ba za a so irin wannan shugaban ba ba mai son sa masu gaya masa cewa ana son ka kana farin jini ana murna da kai su ne hamanansa baya da bambanci da hamanan fir'auna duk mai gaya ma shugaba a zalimi cewa ana son shi duk mai gaya ma shugaba macuci cewa he is popular duk mai gaya ma shugaba maha'inci cewa ai mutane suna ta murna in kana nema hamanan wannan karni in ka zo kansa to ka samu hamanan wannan karni sannan shugaba ya fahimci cewa irin ɗabi'un dabbobi shine irin ɗabi'un mutanen da yake jagoranci sai ya shirya irin ɗabi'un dabbobi dabbobi da na gida da na daji irin ɗabi'unsu wallahi shine irin ɗabi'un mutane mutanen da aka so kan littafai na addini kai ku yi kaza ku bar kaza ku ci kaza ku sha kaza kai ku ci kaza su da aka zo kan manitafi na dokoki sai suka dawo ɗabi'unsu daidai da ɗabi'un dabbobi mu ɗauki misali kowa ya san kare kowa ya san akuya kowa ya san tunkiya wannan dabbobin guda uku sai suka haɗu a wajen hawan mota bus stop sai suka shiga mota ɗaya amma za su je wurare daban-daban kudin motar nan naira 100 ana cikin tafiya sai kare ya ce ma kwandakta mai asa kudi kwandakta zan sauka wannan bus stop ta gaba sai ya ce kawo kudinka ya ɗauko naira 1000 ya miƙa ma kwandakta ya ce ma kwandakta ba ni canji na sai ya ce shi yasa ake ce ma kare baka da haƙuri ba mu je ma inda za a sauka ba ka matsa mun a canji ka bari sai mun ji in za ka sauka aka isa inda za a sauka kare to zai fita daga cikin mota yana ce kwandakta zan sauka ba ni canji ya ce ga Allah ka sauka zan baka canji ka da kwandaktan nan ya ga kare ya sauka ƙasa sai ya ce direba ja mu tafi ya hana kare canjinsa shi yasa duk inda kare ya ga mota har yau har gobe har ta shin kiyama za ku ga yana bin ta da gudu canjin shi ke ne matukar wallahi matukar ba a ba kare canjin shi ba har abada haushi zai tai sai ka ba shi canjin sa menene muhallin shahid anan menene fiqhu fiqhu shine ba ka ɗaukar dukiyar mutum kuma ka hana shi zaginka kamar yadda aka hana kare kudinsa ba ka hana mutum ka an san mai dukiyarsa ƙuri'ar da ka ce ma ba ka wata sata kai ka hau kujera ka ce dole kai ne shugabansa ka je Abuja ka an so kuɗi a madadinsa ka zo cikin gida ka takura ka an shi haraji a madadinsa wai kuma ka saci kuɗin na wannan mutum wai ka ce ba zai magana ba
karena na irin da kai har abada kamar kare zai koma maka kuma duk inda kaje sai ya maka haushi nabiyu da akuya ta gami ya faru sai ta dauko naira 1000 sai ta rike a baki sai ta ce maka re ta ce maka kondakta zan sauka bus stop mai zuwa kawo kudinki ta ce ka ga kudi na sai na sauka sannan in bayar wallahi ya buga ya buga ta ce a haka dai kondakta ya kula ta zo tana fita kawo kudi sai na ji kahuwa na a kasa akuya na sauka sai ta ruga cikin daji shi yasa idan akuya ta ji kudin mota za ga ta ruga ta tsammana an zo an sa kudin mota ne shi yasa ga ku ga dan siyasa ya je mazaba ya tada haya haya sai ya ruga sai a rishe a cikin mota sai ya ruga da ƙar yake sha da ƙar yake sha saboda mi tabi'a irin ta akuya hakkin mutane ka danne kuma ka ce wai so ake a soka wallahi ƙarya ne ba za a soka kun ga kare yana wakiltar wanda ya san ƴancinsa akuya tana wakiltar azzalumai a shugabanni bari ku ji tinkiya tinkiya kawai sai ta ɗauko kuɗi naira 1000 sai ta miƙa ma kondakta ga kuɗinka ba ni canji na ta ce ina za ki soka ta ce mashi babu ruwanka eh sai ka ban canji na in gaya maka inda zan soka wallahi in baka ban canji na ba zan ta yawo da kai sai na ƙare maka fetur ɗinka daga cikin mota ya yi tsammanin wasa take yi ya yi zagaye na farko ta ƙi sauka zagaye na biyu ta ƙi sauka ya fahimci ne man shina neman ƙarewa cikin fushi sai ya ɗauko 900 sai ya watsa mata a ƙasa ɗauki canjinki sai ta duka ta tsince sai ta ce mashi aje ni nan tsakiyar hanya shi yasa tinkiya koyaushe tana ina tsakiyar hanya za ku gani duk bai duka mota ya sani tana nan tsakiyar hanya saboda mi ita ce citizen ita ce ƴar ƙasa ta gari bata ci hakkin kowa ba bata ci nalin ba za ta ci ta ba ita ce za ka iya ba amana tinkiya Allah ya ba mu ɗabi'a irin ta tinkiya sai mu ci gaba idan shugaba na so ya gina al'umma wallahi ya musu kalamai masu daɗi duk shugaban da ke kausasan kalamai a mabiya duk shugaban da ke kalamai na rashin mutunci da rashin kunya duk shugaban da ke maganganu na rashin na tu'annati game da shugaban masu bisa har abada wannan shugaban ba zai gina mutane ba zai gina al'umma ba zai gina ƙasa ba zai gina ƙaramar hukuma ba zai gina jiha ba zai gina ƙasa ba ko shi wane ne ko wane ne shi ba zai iya ba kalamai suna sa al'amura su zo cikin sauƙi kalamai masu sauƙi masu na mutunci yanzu misali kwanan nan aka samu wani gwamna a nan arewa yana gaya wa mutanen jiharsa mu lokacin da muke yara idan an zalunce mu an fi ƙarfin mu cizo muke yi ko mu saba kan danko mu harbi mutum yana cewa ku yi amfani da cizo da bakan danko ko kashe wa'anda ke kashe muku mutane suna sace muku dabbobi yanzu dan Allah wannan kalamai wannan kalmar ta yi daidai da hankali ai sai da kiki na ƙarshe a cikin ajiye maka wannan magana ka ɗauka da kiki ne wanda ya wannan magana da kiki ne bai san abin da yake yi ba kuma wannan kalaman suna ƙara sa ƙiyayyarsa a cikin zukatan mutane kuma inda za ka san akwai renin wayo a cikin maganar nan shi wanda ya magana nan motocin da yake hawa yanzu bindiga ba ta huda su duk inda za akwai karancin 'yan sanda sun kai 30 kowane rike da AK-47 ana gadinsa gidansa gadi ofis ɗinsa gadi gidan hutawarsa gadi in za a airport gadi in za a hau titi gadi wai shi ne ya ga mutane
wai ku yi amfani da bakan danko ku kashe ɗan bandit ku kwaci kanku ku yi cizo. Irin wannan kalaman su ne na renin wayau, wanda matuƙar shugabanni na irin kalamai na renin wayau har abada ba nasara, ba sa'a, ba galaba a kansu. Har abada mulkinsu ba zai albarka ba. Har abada sai dai su ga firgici da tsoro da tashin hankali a cikin mulkinsu. Duk shugaba mai irin kalamai masu sosa zuciya, kalamai na renin wayo, ko kuma ka ga shugaba shi ga radio ya ce maka wai ka yi abin da ka ga dama, ni na yi abin da na ga dama. Lokacin da yake neman ƙurƙu bai gaya maka haka ba, dan bai iya gaya maka haka. Ba zai gaya maka haka ba. Amma yana hawa sai ya maka abin da ya ga dama. Daɗin gobe, saurin zuwa, kuma an kusa, kuma an taho. Duk wanda ke son ya gina al'umma, ya gina ƙasa, to ya riƙa duba masu rawani wa'anda ba su da murya, ba su da wakilci. Nasarar na nan a wurinsu wallahi. Wa'anda muka rena za mu gani yanzu. Wa'anda muka rena inda za ka riƙe su a sanadiyar sauraron su da kai, da riƙe su da kai, da faranta musu da kai, wallahi sai Allah ya kawo da kansa daga kurakuranka. Sai ya baka nasara akan nasara, sa'a akan sa'a, galaba akan galaba. 1981, ku je ku karanta New Nigeria. Cikin August, har aka yi watan August babu ruwa ƙwara ɗaya a cikin garin Sokoto. Ƙwara ɗaya a cikin kokuwa cikin garin Sokoto ba a yi ruwa ba har August. Mutane hankali ya tashi. An yi roƙon ruwa har an gaji babu ruwa. Akwai wata unguwa wanda ke ba Sokoto ya san wata unguwa da ake ce ma Attantanki. Kun san Sokotawa suna mafi yawa a wurin shi ne Atta, Atta, Atta. Saboda Atta ya yi yawa a Sokoto sai a riƙa inkiya. Attan gindin kasuwa. Idan akwai tanki na water board, akwai Atta kusa sai a ce Attantanki. To akwai wata unguwa Attantanki. A ƙarƙashin tankin nan na water board akwai wata mahaukaciya. Wani ya yi mata ciki ta haihu. Wanda ke makwabtaka da ita yana ganinta da hadari ya taso, sai kawai ta ɗaga yaronta sama. Ya Allah, za a yi ruwa, za mu jike ni da yarona, ba mu da wurin kwanciya. Wallahi sai hadari ya wuce. Wannan makwabci sai ya je ce ma Sultan Abubakar, ranka ɗe, wallahi na san abin da yasa ba a ruwa a Sokoto. Aka taso ca! Sultan ya ce a'a, menene dalili? Ya ce ranka ɗe, akwai wata mahaukaciya kusa da gidana, tana nan gindin tanki na Atta kusa da gidan Atta. Ita ce da hadari ya zo sai ta ɗaga jariri, ta ce ya Allah, za a yi ruwa, za mu jike, ban da wurin kwanciya. Sai hadari ya wuce. Kun san me Sultan ya yi? Allah ya ji kansa da rahama da gafara da tausayi da afuwa da rangwame. Wallahi tashi ne, tashi ne daga fada ya ce a tafi wajen mahaukaciya. Gaba ɗaya fada ta tafi wurinta. Ana zuwa ko ya ga mahaukaciya, da yake Allah Allah hikima ne, Allah basira ne, Allah ƙahariya ne. Wallahi sai hadari ya haɗu cikin ɗan ƙananan lokaci gaban Sultan. Suna nan sun yi dako, sai suka ga mahaukaciyar nan ta ɗauka yaro. Ya Allah, za a yi ruwa, za mu jike ni da yarona, ba mu da wurin kwanciya. Wallahi gaban su sai hadarin ya wuce. Sultan ya sa nan da nan aka je aka yi rumfa a wurin, aka kawo kutifa, aka kawo abinci. Wani shekare sai da aka kwana tara, duk mutumin safita sa aka, sai da aka yi roƙo don Allah Allah ka ɗauki ruwa. Don Allah Allah ka ɗauki ruwa, kwana tara aka jira. Yanzu in ka diba mu dai garin Kaduna, in dai ba sabuwar mahaukaciya ko sabon mahaukaci ba, duk mahaukacin da ke Kaduna an yanke shi an sace. Allah, matsafa sun sace mahaukatan Kaduna. Babu su, ba mai kula da su. Duk shugaban da zai duba masu rauni marasa murya, marasa wakilci, ya kula da su, to akwai nasara a ciki.
dukkan shugaban da baya kula da masu rauni marasa murya marasa wakilci ya ce duk abin da zai bayar in ya ga dama ya mai da karamar hukuma sa ko jiha sa ko ya mai da kasar sa gaba daya London da Dubai da America hade wallahi billahi mutane ba za su so shi ba wallahi ba zai farin jini ba sai Allah ya tambaye shi wa'annan mutanen da ke ganin yarewa na lahira ƙarshen ta su yi mai mummunar sanadiya ta zuwa gaba.